Sana'a goma. Jama'a barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu na sana'a goma wanda 'yan Hausa ke wa laƙabi da maganin mai gasa. Shirin da ke zuwar muku daga kafar tubalin arziki. Kada a sha'afa, za ku iya samun wannan da ma wasu shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet www.tubalinarziki.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok, dukkansu a tubalin arziki. Sana'a goma. Duk abin da aka san za a iya sayarwa a samu riba, kada a yi kuskuren barinsa. Idan babbar sallah ta zo, a samo raguna ko shanu a sayar. Idan ƙaramar sallah ta zo, a samo kaji a sayar. Idan Kirsimeti ta zo, a sayar da akuyoyi. Idan ba a sani ba, to bayan mai kudin Afirka Dangote ya yi fice a harkar sayar da siminti, ya fara gina katafaren matatar mai a Najeriya. A wannan lokacin ya buɗe kamfanin yin magi. A dage a nemi kuɗi. Kuɗi su ne kat domin jin daɗin zaman duniya. Ban ga dalilin da zai sa ɗalibin da ya kammala digiri yake laruwa da wata naira 30,000 ɗin yan fawa a wata ba. Haka kuma ban ga ta yaya ma'aikacin gwamnati zai lari da albashinsa ba shi kaɗai a wata. Alhali kuwa akwai nauye-nauye masu yawa a kansa, don abin da ake bashi na albashi ba zai wadatar ba. Mutum zai iya kafa kasuwanci mai kyau ta hanyar siyar da waɗannan kayan na ƙasa. Abin da ake buƙata kawai shine tsayuwa da jajircewa har sai an kai gaci. Shin ka shirya ɗaukan nauye-nauyenka duka? Shin ka shirya gyara tsarin rayuwarka? Idan amsar ka ce, za ka iya sai da doya kuma ka samu riba mai kyau. Za ka iya sai da manja kuma ka samu riba mai kyau. Za ka iya sai da tufafi kuma ka samu riba mai kyau. Za ka iya sai da kifi kuma ka samu riba mai kyau. Za ka iya sai da burodi kuma ka samu riba mai kyau. Haka na, za ka iya sai da kaza kuma ka samu riba mai kyau. Kai, da ma wasu waɗannan barkatai, misalan kasuwancin da ma'aikata ko ɗalibai za su iya yi a tsanake cikin al'ummarmu suna nan ba adadi, sai wanda ka zaɓa. Ballantana kuma ka ce kasuwar za ka shiga gaba ɗaya. Kawai ku kasance da mu duk ranar Litinin karfe 8 na dare don samun shirin sana'a goma, wanda 'yan Hausa suka ce maganin mai gasa. Duka-duka a nan za mu naɗe tabarmar shirin, wanda ya wallafa Zafirullahi Abdulaziz, sai ni Fatuhu Abdullahi Ado da na gabatar. A madadin jagorori da injiniyoyin da suka sada ni da ku, nake cewa mu haɗu a wani satin.